Sunana Zainab Muhammad Auta daga Yelwa College of Medical Sciences, Rijau, Niger State. Ina kira ga al'umma da su kawo 'ya'yansu zuwa Yelwa College of Medical Sciences, Rijau domin samun ilimin kiwon lafiya. Muna da ƙwararrun malamai, kayan koyo da koyarwa. Muna da asibiti a cikin makaranta. Ɗalibi zai iya samun karatun da ya wuce a talabijin ɗinmu na yanar gizo. Watan Yelwa College Online TV. Akwai babban ɗakin jarabawa wato hall. Ina alfahari da zama na ɗaliba a cikin makarantar Yelwa College of Medical Sciences, Rijau, Niger State. Sunana Yusuf Emika, wanda aka fi sani da Honorable Dan Badau a cikin shirin Manoniya. Ina masu shayi da masu sai ɗaiɗai da masu tsari ku zo ga Alheri Bread. Wannan gaskiyan Alheri Bread ya sha bamban da kowane biredi. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari sai a neme mu ta waɗannan lambobin waya da suke rubuce a nan, ko kuma ku neme mu a Alheri Bread da ke bakin sabon kasuwa Rijau. Rijawa Hausa TV isa wata ke wakar ku fatan hairi nake Allah ya karo dan ban zumunta. Rijawa Hausa TV isa. Kamar kullum sunana Dan Dolo. Jama'a a ci gaba da kallon Rijau Hausa TV ta shahara wurin kawo muku abubuwan ban dariya, cashewa, fargajewa, sannan kuma yanda ake ɗaukar shirin fina-finan Hausa. Kai dai kasance da mu ka sha mamaki. Alƙur'an Rijau Hausa TV. Rijawa Hausa TV isa wancan kewa garku fatan hairi muke Allah ya karo dan ban zumunta. Rabbi da masalatu ka kai wa da rasulu annabina manzo na Muhammadu da rasulullahi dan amina. Rabbi ka sanya alihai har da sahabbai ne a baitukana. Rabbi tsare mini harshen waka na karya min mugunta. Rijawa Hausa TV isa wancan kewa garku fatan hairi muke Allah ya karo dan ban zumunta. Rijawa Hausa TV na ji ana ta yabon ku ko ina ma. A media ko ina zancen ku aka yi kun yi girma. Manoniya, manoniya. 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 Jirwaye mai kama da wanka manoniya. Batu maganan awon da aka ce za a yi, kana ji ko? Ina jin ka. Shine nan za a dauki jini, an dauki jinin ka ana can ana aunawa. In sakamakon nan ya fito ka zo nan ka kira ni mu je ciki ka faɗa mini. Kaka gaya mini zon nan cikin jama'a. Kai abun is confidential ai. To ko dai is composing ne ko is configuration ne ni ba san shi. Honorable to menene illan faɗi na? Ko kai ba na yadda take ba. Je dai a ji abin. To ba damuwa, bari mu je abin da sakamako ba mu za mu zo mu gaya maka abin. To shikenan. Dan ta ai awo mai kyau. Ba kada ku damu. Insha Allah za ta bincike wani rabu sosai. Ai ba ganin yadda yazo ba cikin tashin hankali. Ba mu so mu ga manya irin ku suna cikin. Yana cikin yanayi. Gaskiya na cikin yanayi. Bari mu je mu gani. Idan sakamako ya yi. Yara hulanka. To ba damuwa. Dan jira ni. Manoniya. Anne, mun ga kina kawo mana dale a wannan. Alkur'an za mu kashe wannan mijin naki. Yanzu nan. Aba uga kai ne kawai mu sha jinin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai zuciyar mu nesa manoniya. Manoniya, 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 manoniya. Ya kai haka. Kai ina gaya maka ko? Na gaya maka dauki haske ba Da ko? girman ka. Na bari ka samu matsala. Wannan rabu. Kwantar da hankali mana. Rabu ya aka yi haka. Wannan abin ba wani matsala bane. Ko ba matsala bane, na ce mu je ciki ka ga ba ya ci matsala ba. Faɗi faɗa mana mana. Ba kuma na hudu da yake gani. Na ga da shi aka maka. Yau ka Ba matsala. wannan rabu yau ne mana aiki. Asibiti nan.
rabu asibiti ne nan kwanta da hankalinka ba tashin hankali ana mu muna neman lafiya ne kada zo a kawo abin da kuma bai dace a nan ba kwanta da hankali hankali wanda ya je waje ba aminin ka bane ta ce saboda ban san tashin hankali ina yawa zo a cimma hawan jini likita da Allah kai mana bayani da Allah kai cikin hayacin shi wakan kai bayani kai cikin hayacin shi saurara ba matsala manoniya dama ba wani abin damuwa bane kana ji ina jin ka sakamako ya fito kuma an duba an cima abin nan mai sauki ne typhoid ne kawai da malaria to alhamdulillah kai sa da kike ga shigo ka ga ka gane ko amma bai kamata da malaria bai kamata a ce da girman ku kuna barin irin waɗannan kananan rashin lafiya suna kama ku kuma ba kanana bane to gaskiya rashin bincike yin shi ke haifar da irin wanga matsala gaskiya ne amma da mutum ya ji ba daidai ba ya shigo asibiti sai a duba shi in ka duba a yanzu mafi yawan rashin lafiya da ya kashe mutane rashin lafiya ne wanda ke ba zuwa bincike gaskiya ne kaga yanzu rashin lafiya ya same ka shigo da gudu wurin yahuza sai a auna ka a duba maka in cikin ka ne ke da matsala in kuma ainihin typhoid da malaria ne sai a yi maganin su cikin kankanin lokaci ai yanzu kaga ba kuma cikakken mutum abin ka gaskiya ne to yanzu zan rubuta maka magunguna kuma zan nuna maka yadda zaka sha su wannan duk mai sai ka je sha su insha Allah nan da sati biyu zaka sake dawowa na ko sai mu sake duba mu gani idan sun fita shikenan nagode ka kiyaye akwai abin da ake cewa exercise ka kiyaye da ainihin exercise motsa jiki kenan yawa to yayi insha Allah al'amarin ku da yake ku rika yi kuna motsa jiki insha Allah za ga rashin lafiya na sauki kama ku sannan ku kiyaye ruwan sha gaskiya ne insha Allah saboda kana zan rubuta maka magungunan da za ka na ji dadin wangan da ka bani domin da an samu aka san haka da an samu matsaloli amma tunda haka ta zo alhamdulillah na gode aminin naka bai zai ga mishi aminin yanzu ga result a ga mai result yanzu ga amma ga manoniya sanufa yawa barka ku da zuwa yawa sanufa barka ku da zuwa yawa bismillah a'a haka ba ya isa mun zo aiki ne don mu dan sanda ne aikin dan sanda ne ya kawo mu nan alhamdulillah daga office da SIV a headquarter Abuja alhamdulillah shine mun ka zo akwai wani mai magani wanda yan kidnapping suka kama masu daukar mutane haka to shine mun ka zo muna so in Allah ya yarda muna so mu kama wayannan mutane lalle haka akai ba ni saboda ka gani mutane wanda an kai dauka wannan gaskiya ne gaskiya ne ka san aiki dan sanda aiki mai kyau ne za mu kama duk wanda yake da mugunci sai mu kama shi anan saboda an dauke mu aiki domin mu kare rayukan mutane da dukiyoyinsu alhamdulillah to don haka nan kowane mutum wanda yana da hannu a cikin fashi da sata mutane za mu kama shi ranka dade akan wannan abin da ya faru da wannan mutumin insha Allahu mu jami'an 'yan sanda abokan al'umma ne kwarai da gaske akan haka a ba iyalan nan hakuri da kuma shawara da gargadi su yi hakuri Oga baya bacci akan wannan magana. Haka ake so. Baya bacci duk abin da ke ciki, duk abin da ya dade za mu tono shi. Wannan aikin mu ne. Kuma hukumar 'yan sanda tana iya kokarin ta ga ta cimma wa'annan ɓata gari an kama su an gurfanar da su gaban hukuma. Alhamdulillah. Gaban shari'a. Alhamdulillah. Akan haka a gaya ma iyalan wannan ta'alikin su yi haƙuri su kwantar da hankalinsu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun gode. Kuka kama. Na'am. Ina da hannu a ciki a tahida ne a gudanar da ni. Na ba da goyon baya ciki da waje. Daji da birni duk inda an kashe aka kama masu wanga abu a hukatar da su. To mun gode. Godiya muke. Manoniya. ranka daɗe har da taki da ake kawo muku taki a fara to mukan ba mu gani ba to dan ba to kana ga akara da ya canye ne ai na san dai an bashi to in dai an bashi ai da mun gani ko bayyowa a matsayin ranka daɗe tare da shi da kansila a ce an raba taki ba a kawo muku ba fa da dai akwai zare cikin daɗi ni yanzu ma ba shi ba duk ba shi ke gabana ba to me ke gaban ka batun auren diyana ina son in aurar da diyana na je wurin mai gari na yi bayani na saƙa na tura duk abin da ya kamata in yi salamu alaikum wa alaikum salam ranka da akarada da fara rabu dan ba da akarada to ya jama'a to sai godiya ya lokaci to mun gode Allah
Ya mai gida? To mai gida honorable ba? Yana nan abubuwa suna nan suna ta normal. Wallahi normal. Wallahi in ga ma yanzu abin da ke damuwa na kenan. Ni na rasa ma ta ina zan fara. Kai tsaya. Kada in ce dai abin da ake kawo kai baka san da shi ba. Ana kawo wani abu ne? Ayya kai. Ka ji magana ko? Ai ina ga maka kwana biyu. Sai sun ga juna da honorable. Yanzu haka? Har gida honorable ke samun shi. Har gida ake zuwa ana yi mai hadaya. A bashi na jama'a kuma a bashi na shi. Kuna ne hada irin namu ana kawo? Lahiya lau. Wato baka sani ba. Ka san akwai ran da muka zanna hwada. Da na ce mai honorable ya same shi gida. Ai kaga ya bisa. Sauri ya ce to kaga to. Har nan nemi a yi bayani. Ya hana ko? Ya hana. To bayan wannan. Akwai waɗanda aka yi daga baya. Ni na dute. Ka san da su? To gida ake zuwa a dan sakaya. Ni shaida ne. To yanzu wanga bayanin. Na'am. Na yi bayani baki da baki. Na tura, na ingiza. Komi bai ce muna ba. To wallahi ka mai da hankali. In ba haka ba za a yi ma bugun daga ni sai gola. Ai baka san wani abu ba. Don ka ce. Ai ka san hwada. Mu ne kudin gwiwan hwada. Haka. Mu ne shi. Na sani. Mu ne shi. Ke na hakika. Duk abin da ake ciki na hwada da gaskiya da ƙarya da zalunci da ku san komai. Mun san kuma da sharan da za a kula a hwada. Sai dai in kusa ido. To yau ta nuna. Alhamdulillah ya himma sai godiya. Ya kwana biya jama'a. Alhamdulillah wani rubu. Alhamdulillah. Ku ne haka? Kai ka mu da ziyara gaba daya. Kai kenan a shi dama. Wallahi ni kenan. Sai abu yake wuri ma yana ƙara bunƙasa. Wallahi wuri na ta ci gaba. Wuri na ci gaba sosai. Saboda haka muke son Allah ya da za a zo a daza shaguna nan domin ku samu a ainihin jin daɗin kasuwancin. Na'am. Insha Allah. Shi ne muke so na ce zan biyo da kaina an shaida muku cewa akwai masu aiki da za su zo za a ainihin rushe wannan wurin domin lokaci ya yi sai a zo a aza shaguna. To honorable a rushe kuma a bar talakawa manema abinci haka nan a bari har lokacin aikin ya zuwa wata biyun kaga sai a zo a yi rusau din ba damuwa bane. Ku jama'a matsala ku kenan. Sai ci gaba ya zo a gari sai ku dinga ƙasa a gwiwa. To ai ranke dade ko kwanakin baya ma an rushe su ruhunan su Audu mai lemu da su abin ga dan Sokoto to guhon naman shi aka tunkuɗe aka ce za a zo a yi titi kuma gashi ko hanyar zuwa boli ba a yi ba har yanzu. Lura cewa wannan ci gaba ne aka kawo kuma gwamnati na nan kan bakanta wancan aikin ma za a yi shi wannan ma za a yi shi don haka shine muka zo mu shaida muku. Gaskiya an ci gaba amma ni dai shawara na a yi haƙuri a bari har lokacin aikin nan in yayi sai a zo a aikin nan yahi. In ba ka son ci gaba a gari sai mu abin nan. Amma dai ai wayannan gidajen sai mu gwada ainihin ƙarfin aikin su. Yaya za su yi wannan rusko din? A yi haƙuri ba garin hunan mu ba. To shikenan. Amma mu sani da in gwamnati ta tashi aiki da mutum ya yarda da mutum bai dafa za ta yi aiki. Haka ne amma a tashi aikin. A tashi aikin. Kiji ne ka ga wuraren da ke gaba ko? Insha Allah in lokaci ya yi. Haka injiniyan ma ki da fuska biyu su mazambata suna kashe musu kwakwashe dukiya. Abin da namun mutane. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Asa kudo? Ya gajiya? Alhamdulillah. Ya kwana biyu? Alhamdulillah. Dama wurinka ko zani? Uwar gida ne ta ce in ta yin karkaro ce wane na ce to bari in wurinka in samu nama. Ohon kuɗi ka tora su? A'a sabi ne horo. Wallahi ba ni ansa. Wallahi ba ni ansa tsohin kuɗi. To yanzu dan Sokoto ba a ga sabo ba ana cewa ba a daukan tsoho. Wa'an ganin su asabi. Wa'an ga wallahi tsohi na dai ban an san su. Wallahi ba ni an san tsohin kuɗi. Ba mai bari na da yayi wallah. Gon Allah dan Sokoto ka raba ni da kuɗin. Ka tai gida ka aje. In konawa za ka kona in ko yare za ka aje ma tarihi ka aje musu ni dai ba ni ansa. Tunda kun mai da ni babawa haka dai to wallahi bi dana to ba ragaita ba. To yanzu dan Sokoto abinda za mu yi da kai ina neman alfarma. Mu je ka yanka mini nama na naira 1000 ga daga ni ka kulle. Sokoto. Ina wallahi da dai naira 100 ka tora ita kowa zo biya da ina an sa amma an ga girgizo ni kan ba ni an san su kaga inda ni subhanallahi wagga haraka ta lalace to bari manoniya
dan hajiya. Amun lahiya. Lafiya lau. Lahiya lau. Na ji an ce kuna ba da canjin sabbin kuɗi. Gaskiya ne. To shine na ji labari na zo wurinka. Wannan gaskiya ne. Don akan rashin canjin nan jiya ko abinci ba a kuna gida ba. To shine na zo ina son ka taimaka mini a mini canjin nan saboda in je in samu abin da muka ci. Kamar 100,000 ake so ko 200,000 ko miliyan 1. Ba su wuce dan na ce wane ne wanda za mu dan sayi abincin kwana biyu ba su wuce 10,000. Nike so wanda za mu dan je dai a dan sayi abincin kwana biyu kafin matsalan canjin ga ya wuce. To ka san yadda muke tiya da tsarin ko? Ban san ƙa'idan yadda kuke yi ba. Za ka turo mini 15,000 ta akawun ɗina. Idan na duba na gansu zan cire 10,000 in baka. To su 5,000 ɗin ba. A kasuwanci ne. A matsayinka na ɗan honorable ka cire riban 5,000 ba ƙananan kuɗi ba ne yanzu ka samu kamar mutum 10 5,000 nawa kenan. Malam canji ka zo yi ko kuma ka zo ka yi mini wa'azi. Hello? Baba kana bura ubawa ina nan gida kamar 100,000 nawa kake so to ka zo ina nan gida ka same ni. Salamu alaikum. Mala Abdullahi. Ya gajiya. Ya himma. Alhamdulillah. Daga shago nake. Sai na ban tare da ka shagon ba. Na ma magana bashin nan ne na ce to bari in zo in biya bashin nan tunda Allah ya sa an samu kuɗin. Kana da kuɗi da wasu irin kuɗi dai ka kawo tukunna. Wayanda ake bayarwa mana. To yanzu wannan ake waya kawo? Ha? To shagon ne kara da tun yaushe kace bashin ya dinga fi sabilillahi baka kawo mini baka tashi kawo kuɗin ba sai lokacin da aka ba an san su sanin zaka ka abun ga zaka kawo wa'anga kuɗin to je da su ina Mala Abdullahi waye ba an san su to wa'anga kuɗin ko barayi suka tare ka hanya ka ba su wa'anga kuɗin ba su ansa Mala Abdullahi an shi kuɗin nan a kara da na'am bari in ga maka gaskiya saboda lalacewan wa'annan kuɗin gaba ɗaya aka ce an dina an san su yasa muka kulle shagunan muka dawo gida muka zauna don idon kunya na iya zuwa maka da su ka ce ba za ka ansa ba ka ji nauyi ko wani abu makamancin haka don haka ka je da wa'anga takardun naka in ka samu kuɗin da ake ansa ka kawo mini ka gane bayan haka ni ban da wani magana da kai ko ka tura mini tunda ka ce baka da kan to je in an samu na kware ka dawo mini a kara da Abdullahi ka ashi kuɗin a kara da baka fahimce ni ba na fahimce ka ta zama yau ta nuna Assalamu alaikum. Allah ya kasuwa. Ya aiki. Na ma na kasuwa kayan kayo. Ka to da kuɗi na ko. Ai ba bashi bane da kuɗi na nazo. Washe kuɗi za ka bani. An ga. Inda ko barawa ba ya so za ka bani kuɗin ga. Sabbi aka bani kaga cikin da ne sabbi aka bani. In ba ka da sabbi ke sai an jima. To yanzu wanga wa ake ba ya ce bai son waɗanga ba kuɗi bane waɗanga. An bai yayin su. Haka an san su. Yanzu ne baka an san su waɗanda an san su in ba kada kuɗi sai an jima. Amma dai kai ba kwan hawa ne ko? Ba ko niki ya ba niki. Yanzu kana nan baka dai an san su. An sa dai ni ba ni an sa. Kuɗi ne nawa na riga. Ina so yi da ni saboda noman rani abu ya kai inda ya kai. Wannan a jikin ta muna. A jikin ta muna. Ga kai min kusuwan nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A karada. Ya jama'a. Lokaci. Lafiya. Ya jama'a ana da ta gyaran kara. Ana nan lambu ne so a yi da ni a yi lambu. To lallai da ka. Sun zubar da kadan ga. Don ma da kenan. Wallahi. Ka daɗe wajen ka nazo. To lafiya mu zauna ko? A'a ba sai ka zanna ba. In na zo ne kan magana al'amarin nan da ake fama da shi na kuɗi. Ya kamata ku sa baki ciki. A ce ko ina mutum ya je da kuɗi a ce ba a karɓa. Zuwa ne ya kamata su sa baki a matsayin ku na gwamnati. Ranka daɗewa bai kamata a sa ido ba. To ka duba ko yara suna fama da yunwa wa. To yanzu ba mu sa ido ba me za mu sa? To sa baki ai magana. Baki kan na tara jama'a ina ba su hankali. Akan abin da ke faruwa. Wannan al'amari gaskiya bai daɗi ba. Shin kai a karaɗa. Na'am. Abin da nake so da. Ku je ni zan tara al'umma in ba su hankuri akan abin da ke. A gaya masu masu shaguna da Allah a bude. Ko don tausayin yara. Masu shaguna su bude ka zo da dubun ka guda ka zo sayan abu su je su kai ta ina a ansa. A ma sun kai ba a ansa. To sai su bude su yi hasara.
To yanzu kai ranka da haka za a zanna a zira ido ba wani abin da za a iya yi. To mu iyakanmu mu tara al'umma mu ba su hankali. Ni daga nan ba abin da zan ƙara dagawa. To ba matsala yanzu zan je in ga honorable. Duk yadda ya kamata za mu tattauna. Shi ne da shi ne magana. Saboda dole sai an ganka. Ne an ganni ai magana na guda ne in tara al'umma mu ba su hankali. Amin wa alaikum salam. Honorable. Ya gajiya. Ya himma. Ya kokari. Ya kaci jama'a. Yawwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ina duba kasan duniya ta komo ga hannu. To gaskiya wa. Labarai kala kake. Kai honorable har yanzu ni ban gane ba. Na'am. A to ni ma ba ni dan dinga shashafa. Kana dan ko an baka mi zaka yi da irin waɗanga. To saboda da muke da manya za a turo za mu tura. Kai dai bari a samu keypad. Ga wani ka kira da a kira ka. Wato ba shi ba. Na zo da zance. To. Ina wannan yarinya. Wannan yan zuru nan. Na zuru. Na gane. Ka gane haka. Yawwa. Na gane. Ka gane ta. Santana. Yawwa. Ita. Ita. Na gane. To tana nan dai a nan gidan na bayan gari. Amma kai a kana da. Har yanzu hankali bai shigo jikinka ba. Wannan rabin to me zafi? Ai ta kacar. Da ka je ba ni nan. Haka za a bata honorable ta koma haka nan? Wallahi ka tashi kai ina ga maka a kana da. Wallahi zan batar da. Honorable yariyar nan ya kamata abin da ba abin da za a yi in kuma kana da abin yi ka yi to bari ga maka gidan nan ma na riga na sallama shi ga malam Musa mai alwajirai ya ce yaran shi ba su da kwana ce ya zo nan ya dinga da su ni yanzu wannan harkar na riga na fita to gaskiya wannan baka kyauta mana ba gaskiya ni ba ina kyauta maka ina ba wa tafi a kana da kake yaye ni honorable fa na tsalle gari ta ba kuma a kana da kake to ya mi zai ya zan ce mata ka ce mata ba nan baka nan na fita to shikenan daga can mata bani nan kuma ina ganin na kai sati bani nan to za a samu abin da za a bata ne duniya jirwaye mai kama da wanga